السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم بارك في سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تسليما. اللهم بارك على محمد وبارك على محمد كما صليت على ابراهيم واشكركم السلام. كان sauran yan majalisar wannan jiha ta mutunta. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau wannan babbar rana ce mai ɗimbin tara albarka. Kuma kasancewa ta zama da wuri domin yanzu da kuma ta fitar da a matsayin ɗaya daga cikin takara wanda suke a shekara mai zuwa idan Allah ya kai ba ni da bukatar kara bukatar da tunani ko wane ne a fas kuma za su alhaji mutar rama usman wadda ba ala abu yi babban aiki daga mata da cewa wane ne a rana a fasawa saboda haka ba dole nan ne sai na kara wannan gani ba so zan yi lokaci kada yi ya sa ɗaya daga cikin koli in ce ina bukatar da kori ta wato a koda yaushe ana dasa wani da yadda aka tsaya ina tabbatar muku cewa muna jin daɗi yadda ke kyakkyawa alaƙa tsakanin gwamnati ta katsina da majalisar jihar katsina kuma idan na shi insha Allah wajen da kuma ke sanki madauki idan Allah ba mu dama ba mu iko muka zama mu ne shugabanni shekara mai zuwa Allah da za mu ci gaba da kuma za mu haɓaka wannan in Allah da matsayina da na takarar gwamnan jihar Kaduna insha Allah ni mutum ne jajirtacce na yi aiki wurare daban-daban na har aiki a matsayin banka shekaru daban na yi karatu a nan Najeriya da kasashen waje na yi tafiye a kai na cikin kasar duniya na san jiya na san yau kuma zan samu insha Allah. Saboda haka wato shugabanmu wanda ya gaba da gaskiya wanda kuma ke takama da shi samar da sabato yana cewa a rayuwa ba ka iya ba a yaba ko ba a gaba saboda haka mu muna so idan Allah ya ba mu dama da damar su za mu ci gaba da inda aka tsaya mu saboda su da kaza a kasar shugabancin rabu da rabu da amini kan masari sai ya fara ya fara ayyayen ila iya cin madogarsa domin da wani matsalolin da ke wannan jiha mu namu ga inda aka tsaya mu ci gaba da asasa su mu ga yadda za a samu maslaha kuma mu ga yadda al'ummar jihar Katsina za ta zama ɗaya daga cikin al'ummomi waɗanda za su ci dore gwamnati insha Allah. Kamar yadda magabatan suka faɗa wanda suka yi jari kafin ni na karanta tun da aikin noma bari kirare ne a gare ni kuma abin da karanta shi ne aikin noma ni ne da ɗaya da zo gama suka bi da gama a ƙasa mace ta zai karatu a wurin kwarfariya na samu ƙarin na farko da gama gama ne a shekara 1986 na tafi to karantar share kuɗe zuwa jami'a SBS na watan tara da kuma a wani zaria jami'a wani bello da karanta ake noma wanda na zo da ɗaya a department ɗinmu da kuma zo ɗaya a faculty ɗinmu da aka karta. Saboda haka ina tabbatar muku cewa ina da ilimi cikakke idan Allah ya yarda da sa da kuma samu wannan mukamin da nema akwai canje-canje da za a yi wanda za a ci gaba da yadda ka tsaya yanzu na haɓaka aikin noma a wannan ƙasa ta lokaci ya gabata da za mu zo Abuja da gogon farmu mu ce babi Allah babi Amin a ba mu taho za mu yi amfani da damar da Allah ya ba mu da abin da muka sani da abin da muka yi kasashe waje mu ga me za mu iya yi mu haɓaka tattalin arziki ka zina Abuja muna karamar murya ba ya wuce Abuja ba na biyu kuma za mu iya gani duk abin da ke faruwa a kan kasa yi bi za mu iya yi
mu ƙara tattalin abubuwan da ake samu da kuɗaɗen shiga na jihar Katsina. Matsayina na banka, matsayina na accountant, ina da cikakken ilimin abubuwan da za mu iya yi in tabbatar da cewa an ƙara haɓaka kuɗaɗen shiga a kan jihar Katsina. Bacin haɓaka kuɗaɗen shiga kamar accountant bature ya ce da ni za a increase the revenue over to support. To ni ina zuwa ita kansu. In ƙara haɓaka abin da muke samu shiga kuma rage menene ake amfani shi wanda ba dole sai an yi amfani shi ba. Allah ya da. Muna cikin wani hali yanzu a wannan ƙasa ta mu Najeriya da kuma wannan jihar tamu shine maganar tsaro. Maganar garkuwar jama'a. Ba kamar yadda muke cewa idan Allah ya tafi da kansa mulki da Allah ne shi ke bada shi ya bada ya bada shi. Insha Allah. Dan Allah ya da maganar tsaro mun san ilimi shi ne gishirin zaman duniya kuma shi ne gishirin zaman duniya. So na ɗaya za mu asasa ilimi a wannan ƙasa ta. Idan da ilimi za ka samu aikin yi mutane za su san menene baki menene fari. Wannan shi ne na farko ko farko. So maganar tsaro da ake fama da shi maganar garkuwar jama'a mutane su tashi sa shaye-shaye yara sa shaye-shaye duk wannan abubuwa sababin shi ne ba a ba su ilimin mahimmanci ba. Idan ba mu iko ba mu dama za mu yi amfani da sanin mu, za mu yi amfani da ilimin mu, za mu yi amfani da mutanen da muka sani a kasashen waje daban-daban domin mu asasa mu gane ilimi a wannan kasa ta mu ta Katsina. Allah shi insha Allah. Sai maganar tsaro akwai hanyoyi daban-daban wannan gwamnati insha Allah da tarayya ta ta suna iya bakin kokarin su ga cewa sun tsayar da maganar ɗaukar da mutane da kuma maganar insecurity. Insha Allah za mu dasa daga inda aka tsaya kawo ba da za mu yi in Allah ya ga cewa maganar tsaro da zama tarihi a ƙasar Najeriya. Kuma wannan abin farko da ya gare mu sati uku da hudu suka wuce na tashi na zo daga Katsina zan je ka fito wata gaisuwa aka ce man bai kamata da tafi sinadari wurin su na mutum tare da su. Na sani sanda yana aikin banki yara da wa babu ko babu kai wanda suke tafiya kasashe daban-daban a kudu idan sun ce za su tafi kasashen su kuma suna bukatar yan sanda su mu kamar mu muna musu dariya sai ga yau mu waye gari wa a jihar Katsina za ka ci ta Katsina ka ce za ka tafi zuwa sai kana mu yan sanda su wannan ya zama la haula wala quwwata illa billah. Da wannan abu sabon abu ne a gare mu yadda Allah da ikon sa dan mun koma masa mu ko kare abubuwan da wannan gwamnati ta yi insha Allah zai zama tarihi magana tsaro. Magana ta kuwa samun ruwa mai kyau wanda zai inganta rayuwar jama'a insha Allah zai dasa dan Allah ba mu dama abubuwan da za yi na maganar asasa wannan. Gai magana agriculture a matsayina wanda babban mukamin da rike bayan yanzu wanda sati da biyu suka wuce shi ne babban wanda jami'i wanda ya kula da wata ma'aikata wanda ake cewa da deputy prefect wanda ya ce baka da ke kula da buga muhimman takardu kuma ga kun sani wannan ma'aikata na cancanta na fara wata aiki a matsayin mataki na biyu daga shugaban wannan ma'aikata har Allah ya sa da zama mataki na daya a shekara 8 da yake wannan guri na kawo canje-canje wa na ma'aikata da kashi 50% na gurin da Najeriya ana buga su a kasashen waje yanzu maganin da ke uku farkon ba a buga a kasashen waje wanda ke baki da wanda ke bisa filo ɗin ku da ke cikin ajiyar ku mu ke buga ko kuma mu ke buga su saboda haka akwai abubuwan da yawa da shugaban kasa mai girma Muhammadu Buhari ya challenge din da muka wannan mukami kuma insha Allah na ga muku 100% mun da wannan challenge ko mun yi amfani da shi domin mu asasa abin da ake a wannan hukumanci da wannan guri da muka rika kuma kamar kawo cancanci da ba ku sani abin da tarihi abin da za ku je ku gani ku ci ko kuma na san kun gani kun ci to idan Allah ba mu dama duka wannan abubuwan da muka yi
za mu zo mu kawo su wannan guri insha Allah a jihar ta kaza mu ga cewa mun asasa mun samu al'ummar mu rayuwar ta gari insha Allah. Mun zo ne a wannan guri yau domin mu neme ku mu nemi ku ba mu goyon bayan ku idan Allah ya yarda idan ya gasa da hukuncinsa da Allah ya ba mu iko za mu ci gaba da tare kuma an ce tun tsaya mu daure ki daya dukkan mu abu da wuri da muke musai mu dukkan mu za mu taru domin mu ga me za mu yi domin ce su ta mu ta kasa ce ce tuwa daga inda ka tsaya yanzu mu ci gaba da ce ta mu tabbatar cewa mutane suna sauriya a cikin kwanciyar hankali da wadatar zuci kuma kowa yana da abin mata da yara masu rauni ne kuma suna bukatar taimaka kuma insha Allah za mu yi amfani da damar da abin da muka sani da abin da muka gani mu tabbatar cewa mun taimaka mata da yara wanda ke gana ga masu karamin gari a ƙarshe ina so na sanar muku cewa ko da yake a rajaba mutane ba Usman da Romadu Abu sun bayanin cewa wani abu na yi a jihar Katsina to ranar wanka ba ruwanci ni a inda na hito abinda a koya man abinda na gani abinda na karanta shi da abin da za ka yi saboda Allah kada ka yi wani abu saboda riya don a ce ma ka yi amma kila ranar kuna taso bai da gaya man shekara 20 da suka wuce ina da scholarship foundation wanda yake daukar nauyin yara bisa kan su da su ko wanda kuma ta kana je su kuma karatu har ƙarshen yin masu Allah ka yi san da samun ma aiki ba inda ne aiki a banki ba ko ba central bank ba ko ba zirajen su tafi da abinci ba akwai gurare daban-daban custom FRS Ministry of Finance SIC jama'a aiki masu kuma wannan aikin ba mutane yan masu na bane saboda ya zo wajibi a gare mu a shugabanni wanda muka samu dama yi wannan amfani da wannan damai marayu da yawa a taimaka marayu muna ya kafa duk wani mu taimaka musu wannan shekara 20 suka wuce taimaka marayu taimaka musu mu tabbatar cewa su samu ingancin rayuwa kuma na abubuwan za a yi kariya na ƙarshe shi ne a matsayin na wanda ke ba babban gwamnan bankin Najeriya shawara wato sarkar gwamna akwai abubuwan da yawa da muke kawo canji na gabar ci gaba a jihar Katsina akwai abin da ake cewa an kogarwa suke wanda akwai dubban mutane a jihar Katsina wanda suka amfana daga miliyan 1 har zuwa miliyan 10 ba su yaka dubbai ne ya tabbatar cewa hanshi shugaban majalisa ya tsaka COVID-19 program dubban mutane sun suna bana akwai mutane da mutuwar ke 10,000 a cikin su ba an waye gari sun ga miliyan da shi a kano su mutane ba da yaka kuma a yanzu zaman da nake ba yanzu ake da shugaban da ke ba yanzu akwai dubban su wanda suna nan sauran iris su ci Allah da cikin a kano su insha Allah ga ce ina so tabbatar wa shugaban majalisa da mataimakinsa da sauran mambobin majalisa idan Allah ya taimake mu muka samu wannan dama za mu tabbatar da mun ci gaba da dangon zumunci tsakanin jihar Katsina da tattalin jihar Katsina da kuma majalisa saboda dukkan kowa da rawar zai yi takawa mu muna da rawar da za mu taka ko kuma kuna da rawar da za ku saka babu wanda ya fi a cikin mu babu wanda ya fi wani to amma dukkan mu mun taru za mu tabbatar cewa jihar Katsina ta gaba ɗaya daga cikin jihohi a Najeriya.